Audio Jungle. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyo namu. A yau za mu koya muku yadda za ka yi nin namba naka ka sa a layinka. To, duba da yadda al'amura ke faruwa, yadda ake rufe layukan mutane, za mu koya muku bidiyon nan ne domin ku sa, in kuma an rufe muku sai ku buɗe. To, na Allah in ka kasance sabo a wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi mana liking, ka yi sharing zuwa ga abokanan arziki ta yadda za a amfana. To, a yau za mu koya muku ba tare da ɓata lokaci ba. Duba da yanayin lokaci, za mu shiga muna da code guda 4, da na Airtel, da na MTN, akwai na Glo, akwai na 9 Mobile. To, za mu fara da na Airtel. Na Airtel shine *121#. Wannan shine na Airtel, shine lamba 1. Za mu goge sai mu sa muku na MTN *785#. Wannan shine na MTN, sai ka sa na uku shine na Glo *1109#. Wannan shine na Glo. Saura na 9 Mobile *200*8#. Wannan shine na 9 Mobile. To, a nan za mu nuna muku na Airtel da MTN sakamakon su ne layukan da muke amfani yanzu nan a cikin wayan nan. *121*1#. Wannan shine na Airtel. Bara in nuna muku. Ga na zaɓi Airtel. Yawwa, gashi nan sun ce ka sa number ka guda 11. Ok, to bara mu je kan na MTN. *785#. Na MTN kenan. To, yawwa, gashi nan su ma sun sa place your enter your 11. Gashi nan. In kuma you can check your NIN number by dialing. Gashi nan, za ka iya cikin na NIN number naka in ka sa wannan code ɗin *346. Yawwa, mun gode. Dan Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing domin haka ne zai sa mu kawo muku wani bidiyo a nan gaba. Mun gode sosai. Dan Allah ka danna sharing domin samun zafafan bidiyon mu. Danna subscribing, kana ka taba alamar ƙararrawa, sannan